Jarumi Ali Muhammad Nuhu, wanda aka fi sani da Ali Nuhu. Mutane sun fi saninsa da Ali Nuhu. Wannan kuma shine jarumi Adam Abdullahi Zango, wanda wasu suka fi saninsa da Adam A Zango. Waɗannan jarumai biyu sun kasance abokan juna a cikin masana'antar Kannywood, wanda babu wanda zai iya shiga tsakaninsu a lokacin da suke taka rawarsu. Waɗannan jarumai biyu an tabbatar da cewa a yanzu fa ba sa ga maciji a cikin masana'antar ta Kannywood. To amma abin mamaki a nan shine, kuma abin tambaya a nan shine, a kwana-kwanan nan ne aka samu bidiyon tallan bana bakwai a shafin Adam A Zango da ke Instagram, wanda Ali Nuhu ya comment da ana tare. Tari jarumi Adam A Zango yana ɗora bidiyo a shafinsa na Instagram, Ali Nuhu ya yi masa comment da ana tare. Shin hakan yana nufin har yanzu suna tare kenan? To, idan kai duba ga wannan hotunan yana nuna cewa an je wani aiki ne na sarki goma zamani goma, inda Adam A Zango ya je gurin suka gaisa da jarumi Ali Nuhu. Wannan shi yake nuna cewa Kannywood yanzu ta dawo kanta a haɗe yake. To Allah ya bada zaman lafiya. Kuna sauraron labari ne daga Arewa Trending TV. Arewa Trending TV ta kuce.